Allah ka haƙuri ta shiga makotaran Allah. Amma mai gida kai ma ba ka gaya min ba. Wallahi ban sani bane kai na wallahi. Kai haƙuri dan Allah, yanzu za ka dawo. Idan mun ci nawa yanzu, awan mu nawa da zuwa nan. Aiki fa nake. Ba mai gida ni tafiya da ni wallahi. A ce awa uku kenan har yanzu ba ta dawo ba. Allah ka haƙuri. Ya ka ni ba. Assalamu alaikum. Wani yin ƙasa da ta ɗin nan ba ne? Me?